Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin al'umman maza da mata. Masha Allah, alhamdulillah. Wato, kotun koli ta bayyana ranar yanke hukuncin ƙarke wato ta jihar Nasarawa State. Sanin kai ku ne wato kwanakin baya. Sanin kai ku ne wato kotun Tribunal ta ba wato ɗan PDP ne nasara, sannan kuma an je wato Court of Appeal aka ba ma wato mai girma injiniya AA Sule nasara. Sai wato shi David na PDP kenan ya ƙara shigo da ƙara zuwa wato Supreme Court don a kwato masa aikinsa a basa. Sannan wato an sa ranar yanke hukunci ta ƙarshe wato 16 ga watan 1 shekarar 2024. Za a yanke hukuncin nan ne wato a kotun koli a birnin Abuja. Kwanakin baya in ba ku manta ba, lokacin da wato Court of Appeal ta ba wato AA Sule, sun fito kan titi suna yawo babu kaya tsirara jikinsu, har ya kai ga wato mutane ko kuma ce yan uwansu mata suna complain kaman bai kamata ba a ce ana protest kuma da tsirara a kan titi. Bai kamata tana protest haka ba, a tsaya kan ba yadda ba da hukunci da kotu ta yi. Amma mutum ya fita kan titi yana protest da kaya tsirara. Dalilin da ma kotu suka ba ma AA Sule kenan lokacin, don ganin cewa sun saba dokan ƙasa, ba fita wato zanga-zanga da rashin kaya jiki ba. In za ka fita zanga-zanga ka fita da kayanka a jiki. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa wannan hukuncin zai na ƙarke, Allah sa a yi a gama lafiya. Assalamu alaikum.